kai mutumi na ya naga samu ya naga samu wannan harka wani gida ne a can nayi bara na samu to kai irin wannan harka ai kana neman jama'a ai kuma kai sai kana irin abun nan kai iyaka ya ga cike ina ne tsangayar ku can ne tsangayar mallam shehu to kana da bayani ka dan ban nan maka an samu iyaka ne kana taba jama'a ai eh ina da to wannan ban ai and mun zama family ai yasu baban ku lafiyansu kalau ya kowa da kowa.